zo mu je kawai wayar sanar ka zuwa na ga mun kama 200 ce amma na kusa kai ba karamin shage bane kawai ba wata ji fara a shana wanda za mu kunna mun je mun zo wannan sojan go sai mun ci washi a wannan abin da ya fi sauki ina ga yana rena mana wallahi kullum mun zama wajen aiki abokina aka yi ne abin har yanzu ka abin nan bane ka dan bana ne taba mana kai sun yau kamata ma kawai tana da amfani a tana da amfani ba dole ya ci uwar shi wallahi ai madaran nan ba karamin aiki take ba yan uwar sojan nan kullum shi dan yana gani yana anguwanmu ne zai yana wani sai mu ci uban shi wannan kuwa wallahi sallahu uban shi wallahi kan wannan wace iri ce a wakila karfi ce fa kamfanin madara ya kamata a ce a anguwanmu ma an buɗe kamfanin madara ba sai mun sha wahalar shiga cikin gari ba sa amfanin madara ba ai bai kamata a rika takura ma dan madara abokina ina zuwa ina zuwa kana ta bani ya ake ina zuwa abokina tun da ka bani da abin nan wai na gaje ne na ka dawowa ga kayan nan ka san ita kadai ta rage mana nan yanki kuma ka san da nisa muke sun kayan bari ka yau ina nan in dai sojan nan ya dawo ko kai ka ma yi kokari da ka dawo a rayu yau ina nan majira shi kawai sai ya dawo don bai kamata ce yana takura Offense number 77 ka yi offense from my oban daki ka zo oban gidana kana zagi ne. You are very stupid. yalla bai A yau in ka ga ban ci uwarka ba to kaɗan ya rage.